Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku. Gashi nan za ku ga an sa masa suna Do It at Home, wato ki haɗa magani da kanki ko kuma ki magance matsalarki da kanki a gida ba tare da wani ya ji matsalarki ba ko kuma wani ya ji me za ki amfani da shi. To shi yasa muka buɗe wannan channel ɗin muna kawo muku gashi nan abubuwan za ku na ganin su, ki ga abu kuma ki san shi, sannan kuma ki san kaɗan daga cikin fa'idojin shi. Ki ga abu da kanki ki san shi kuma ki san yadda za ki sarrafa shi. To amfanin wannan channel ɗin kenan, shi yasa na san dukkan maziyartan mu suna bibiyan mu ne akan saboda suna samun biyan buƙata akan matsalolin su da suke damun su. To insha Allah wannan bidiyon za mu yi magana akan matsalar infection, hanyoyin fitsari da kuma matsalolin mara. Idan aka ce hanyoyin fitsari, tun daga kan ƙoda har zuwa mara, duka matsalolin da suke wannan da kuma mahaifa, duk in Allah yadda za mu yi magana akan yadda za a sarrafa wannan kaltufa ɗin apple cider vinegar ɗin a magance wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda shi wannan kaltufa ɗin kamar yadda ma na ga sun rubuta a ciki, hatta a tsakoyin ƙoda gashi nan za ku ga it help it dissolve kidney stones, wato tsakoyi da suke taruwa a ƙoda, appendix wanda ake wa mutane appendicitis, ma'ana a yanka gurin a cire wannan tsakoyin. To in Allah da in mutum yana shan wannan kaltufa ɗin apple cider vinegar ɗin, to zai narkar da su cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. To amma dai a wannan bidiyon za mu yi magana akan masu matsalar sanyin mara, infection da hanyoyin fitsari. In Allah yadda ga wannan hanyar da za a yi amfani da ita. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan matsalolin infection, matsalolin sanyi da duk hanyoyin fitsari, to yadda mutum zai yi shine, idan mutum yana fama da wannan matsalar ko kuma yana so ya magance ko kuma yana so ya inganta lafiyar shi ko kuma ya kiyaye kanshi, to akwai hanyar da zai amfani da shi. Yadda zai amfani da shi shine zai samu wannan apple cider vinegar ɗin kaltufa, zai samu kamar in ya samu kamar roban nan, sai ya ajiye ta ko sai ki ajiye ta. Idan mutum ya ci abinci ko kuma sai yana zuba murfi biyu na wannan robar a cikin ruwa rabin kofi ya sha da safe, murfi biyu na wannan robar a cikin ruwa rabin kofi ya sha da rana, murfi biyu na wannan robar a cikin ruwa rabin kofi ya sha da daddare. To in Allah in dai yana wannan, to duk wani matsalar infection, hanyoyin fitsari da duka irin wayannan matsalolin zai samu sauki a cikin sauki ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu, kada ku manta idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana alamar like.